Barka da zuwa wannan channel ta mai suna Wadata Medicine Center. Ku danna mana subscribe sannan ku taba alamar ƙararrawa ta yace da mun saki sabon bidiyon mu za ku samu. Mun gode. Assalamu alaikum. A yau bidiyon mu zai muku bayani akan manyan cututtuka da zuma take warkarwa. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, muna roƙonku da in baka subscribe din wannan channel ba da kai subscribe, sannan ka danna alamar like, sannan ka taba alamar ƙararrawa ce da mun saki sabon bidiyon za ka samu. Mu fara aikin. Na ɗaya, tana warkar da ciwo ko yambo idan ana shafawa ko sha. Na biyu, tana taimakawa mai mura, tari ko atishawa da sauran matsalolin sanyi. Na uku, maganin gudawa ce. Na hudu, maganin gyambon ciki ce. Na biyar, tana ƙarfafa garkuwar jiki. Na shida, tana rage nauyin ƙiba. Na bakwai, tana gyara fuska da rage ƙurajen fuska idan ana shafa ta. Na takwas, tana rage kumburi mai sanya waje kala da raɗaɗin ciwo. Mun gode. Thanks for watching. Muna roƙonku da ku danna mana subscribe din wannan channel din, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa ta yace da mun saki sabon bidiyo